haɗuwa da ku a cikin sabon shirinmu da za mu kawo muku wani coin mai suna Fine Coin. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, kai comment in wannan bidiyon ya burge ka, kai share ga abokananka. Kai tsaye yanzu kafin mu fara bidiyon za mu shiga, mu da yake link ɗinmu yana cikin WhatsApp ne, ga nan mun zo cikin WhatsApp group. Za ku ga link ɗinmu nan a cikin WhatsApp. Sai ka taɓa, kana taɓawa zai kai tsaye kai ka cikin Play Store. In ya kawo ka Play Store, zai inda ya nuna open ɗin nan, kai zai kawo maka downloading ne inda ya nuna open ɗin nan. To kai tsaye sai mu da yake mun riga mun downloading sai mu danna open. Bayan ka danna open, sannan za ka danna inda aka rubuta nan guri inda aka sa I agree. Gashi nan, ka danna I agree, sannan kuma za ka zo nan ka taɓa inda aka sa Google. In ta Google kake so ka yi, in ta Facebook kake so ka yi joining, amma dai ya fi kamata kawai ka yi ta Google. Sai ka danna Google, zai ɗan yi loading, sai ya kawo ma Gmail ɗin da ke cikin wayanka. Sai ya kawo mana Gmail ɗin da ke cikin wayanmu, sai mu taɓa, sai mu sa Gmail ɗin da za mu yi amfani da shi kenan. Ga wani Gmail nan sai mu sa shi. Yana ɗan yin loading ne. Bayan ya gama loading, zai kawo mana, kaga nan ga sunanmu nan, zai ce mu sa referral code. To referral code ɗin nan sai mu zo ga referral code ɗinmu nan a cikin WhatsApp. Ga referral code ɗinmu nan shine za ka gani OBDE8. Kamar yadda kuke gani, referral code ɗin da ajiye muku shi a ƙasan description. A ɗan dawo da mu baya kaɗan, bari mu continue. OBDE8. Kamar yadda kuke gani, ga nan yanzu mun sa referral code ɗinmu. Sai mu danna confirm. Bayan ka danna confirm, zai kawo ka, za ga your balance 5 ga kuma 0 referral ɗinka. Sai ka danna kai tsaye, sai ka danna inda aka rubuta start. A guri nan da aka rubuta start, sai ka taɓa start. In ka taɓa start, za ka ga inda ya fara mintuna nan, kamar yadda kuke gani. Nan kuma gashi nan yana tafiya. Za ku ga kuma wani abu a nan guri, duk bayan 2 hours, duk bayan awa ɗaya ana samun guda biyu ne. Gashi nan, duk bayan awa ɗaya ana samun guda biyu ne. To in ka lissafa a 24 hours, za ka samu wajen guda 48 kenan. Sannan sai mu zo nan, sai ka zo nan inda aka rubuta wannan more ɗin. Sai ka taɓa shi. In ya kawo ka more, ka ga account ɗinka nan, ga inda za ka yi sending transaction history, ga withdraw. Kai tsaye sai ka zo nan, idan za ka cire referral link ɗinka ka tura na mutane, sai ka ga invite friend, sai ka taɓa shi. Sai su ce kai tsaye ina ne za ka tura inviting ɗinka, WhatsApp ne, Telegram ne, Twitter ne, Gmail ne. Sai mu kai tsaye a inda kake so za ka tura naka, sai ka taɓa. In WhatsApp ne, sai ka taɓa ga WhatsApp nan. Ga WhatsApp nan shine ka taɓa. In Telegram ne ka taɓa. In Twitter ne ka taɓa. Duk wanda za ka tura sai ka tura. Yanzu kai tsaye, to bayan ka gama wannan, ka je ka tura referral link ɗinka, sai ka zo ga inda aka rubuta KYC. Kai tsaye za mu shiga inda aka rubuta KYC. In ka shiga, zai ce kai allow, inda zai ɗauki hotonka da record video, sai ka danna allow. Yanzu nan gurin kai tsaye inda kuka ga an sa alaman kibiya ta yi saman nan guri, to shine za ka taɓa in za ka yi KYC kenan. Kun ga nan inda dama ya riga ya rubuta mana current status not verify. To shine kai tsaye in za ka yi verify ɗin, za ka taɓa wannan. Kana taɓa shi, zai je kai ka ɗauko national ID card ɗinka,
in ka ɗauko national ID card ɗinka za ka zo ka danna submit, kana ɗaukowa ka danna submit nan guririn zai wuce, zai tafi, saboda mu mun riga mun yi ne wannan shi yasa. Yau bayan ka gama duk wannan ga inda za ka zo ka yi claim every 1 hour su baka bonus, ga inda za ka yi daily reward. To sai mu shiga nan kamar yadda kuke gani da aka rubuta daily reward ɗin nan da za ka ƙara samun bonus kenan, da kuma nan claim every 1 hour. Sai mu shiga nan na kan daily ɗin nan, you are a lady get reward. Da yake mu yanzu muka shiga muka danna, da 5 ne da lokacin da muka fara bidiyon, yanzu ya koma 15 sun bamu guda 10. Sai mu shiga shi wancan ɗayan to claim every 1 hour. In muka shige shi yanzu gashi nan mun shiga, sun ƙara mana guda ɗaya ya zama 16 kenan. Kullum shi wannan daily reward ɗin kullum ne da za ka riƙa yi suna baka kullum kenan. Shi kuma wannan duk bayan awa ɗaya ne za ka iya zuwa kai abinka. Nan kuma in time ya ƙare za ka ga inda za ka zo ka yi start gobe kenan. In lokaci ya ƙare ga nan yanzu yana 23 hours and 54 minutes, yana kaiwa gobe haka kenan 24 hours za ka dawo ka zo ka sake kunna mining ɗinka. Mun gode. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kai like ɗin wannan bidiyon, kai comment idan ya burge ka. Ga masu ƙarin buƙatan tambayoyi za su iya yin tambayoyinsu, insha Allahu zan ba su amsa. Kai share ga abokananka wanda ba sani ba. Allah ya taimaka. Mun gode.